da na saukar da annabin wasa da na turo muku annabin wasa da wasa abun so ne a guri na haka Allah ya faɗa da na turo muku annabin wasa wanda kawai zai rinka koyawa mutane wasa eh to shi yasa Allah tunda baya son wasan bai turo annabin da zai koya mutane wasa ba shi yasa na a to ai wasannin da addini ya amince su kadai malama ya halatta kai kamar dariya ma ai akwai halatacciyar dariya akwai ta haramu dariya kanta akwai ta haramu bare kuma wasa an san dai abun bakin ciki yana kawo dariya baya kawo dariya duk inda kace dariya za a samu farin ciki ne a gurin ko to amma akwai ta haramu dariyar da Allah subhanahu wataala ya haramta wanda mutun zai yi kaga hawaye har fita yake a idansa ko kaje mutun ya ce wallahi ciki na har nema yake kulle ko ciki na har ciwo yake saboda dariya ba wai ciki yake ciwo to haramun ce wannan dariya ka aikata haramun abinda ake da bukatar dariya murmushi kadai abu ya burge ka to kadan yi murmushi eh to wannan abun an san cewa baka yi ka cutar da kanka ba domin Allah subhanahu wataala ya ce kada ku jefa kanku cikin halaka duk abinda ka san cewa zai cutar da kai kada kai wannan abun to kun riga kun san cewa idan kun je kun share za ku samu lada idan kuma an yi aka san haka zinubi za a samu sai ku zabi wanda kuka fi so daga ciki in mutun ya ga dama ya dauki wanda zai amfane shi faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur haka Allah subhanahu wataala ya faɗa cikin suratul kahf man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur inna atadana lizzalimina nara ahada bihi siradukha Allah subhanahu wataala ya ce in kun ga dama ku bi kyakkyawar hanya ku bi Allah da manzansa idan kun ga dama ku kafirce amma me idan kun kafirce inna tadana lizzalimina nara akwai tanadi da aka yi wa azzalimai bi ma'ana waɗanda suka karyata ayoyin Allah subhanahu wataala inna tadana lizzalimina nara ahada bihi siradukha wa in yastaghisu yughaisu bima yankarmuhin yashwul wujubi sa sharab wasat murtafaka haka Allah subhanahu wataala ya faɗa har zuwa ƙarshe wannan misalai ne da zabi da ake bawa bawa in kaga dama kai abu mai kyau in kaga dama kai mara kyau saboda me akwai ranar da za a ce ka karanta littafin aikin ka da kanka an fahimta duk wannan abun wanda aka yi wanda muka yi kuka yi wasu mu suka yi mai kyau ko aka san haka ranan da za a tsayar da mu za a mika wa malamai suka ce wanda ya dace za a mika masa littafin sa hannun dama wanda bai dace ba a mika masa hannun hagu shi yasa ko yanzu mu anan duniya mutun ya girmama ka ya baka daraja idan zai baka abu ya baka da me hannun dama ko mutun ya wulakanta kai baka da hannun me hannun hagu to shi yasa a ranar alkiyama wanda suke da babban rabo su za a ba littafin su a hannun dama bayan an baka littafin ka a hannun dama sai a ce karanta littafin ka da kanka littafin aikin ka ne bude karanta kamar daga inda misali idan kin tashi karanta hadisi ko za ka karanta hadisi na farko me kake fara yi bayan ka yi ta'awizi ka yi bismillah sai ka ce me alhadisul awwal ko to daga kan abin da yake daga duk irin ayyukan ka na farkon daga lokacin da littafi da alƙalami ya fara aiki a kanka tun daga wannan aikin na farko na lada ne ko na alhaki ne ɗaya bayan ɗaya sai ka duba littafin ka shafi ɗaya bayan ɗaya ka karanta da kanka wani ba zai karanta maka ba hadda abin da kika je kika yi yanzu hadda abin da wasunku wasunmu suka je suka aikata shi a yanzu da wanda ma za a aikata zuwa gaba yana nan za a ce karanta littafin ka da kanka bare ma ka ce an maka inci an karanta maka wani gurin da baka yi ba ko
ko ba haka bane to sai a ce karanta littafin ka da kanka kuma bayan ka karanta a ce a ai baki ƙarya yake yi saboda harshe ya saba da ƙarya a nan duniya idan aka bari baki ya magana za a iya yin ƙarya sai a ce me karanta duk gaba daya bayan daya tunda an ce harshe ƙarya yake yi to gaba daya bayan daya ta karanta ta fadi irin abin da ta yi wannan gabar ta aikata aiki na alkhairi ko kuma akasin haka a wannan ranar faman ya amal misqala dharratun khairan yara wa man ya amal misqala dharratun sharran yara an gane a wannan lokacin wannan dan ya tsanda kansa sai ya ce na taba kaza an yi kaza da ni an rubuta kaza da ni na dauki kaza na ci wanda ba nawa ba da wanda nawa ne na dauka na ci an gane shi zai fada completely ya ce an dauki kaza da ni an yi kaza da ni an yi kaza da ni me dai da shi sai a fito sallah ayi alwala an gane hannu zai ce yayi kaza yayi kaza ya taba abin da yake halal da wanda yake haramu kafa za ta ce an je guri kaza da ni misali makaranta kika je ko kaje masallaci kika je ko kaje kallon kida ne da dai sauran da abubuwan da ka sani na halal ko na haramu wannan kafar taka da kake daukar ta ka tafi da ita za ka ga ta tayi dun ba ta magana to a wannan ranar sai ta fada ta ce guri kaza da kaza da kaza wallahi muka je akwai wanda zai kareta ido da kaga wane yayi kwalliya wanta tayi kwalliya wanta kazami ya ce wane kazami ne a ba iya kaza ba iya kaza ba ka gani kayi kibce shi ba kibcen haramun ne an san menene kibce ko ko ba sani ba an san kibce ko to shi ma kibce haramun ne ido da akai kibce da shi ya fada ya ce nayi kibce kun ga wata ma malama abin da take yi ko to shi ma idan sai ya fada ya ce kin yi wannan abun malama sai ya fada sai ya ce kin yi wannan abun da kike yanzu da shi an rubuta sai ya fada ya ce a ai lokaci kaza wance tayi kaza da kaza da ni wallahi to ba misali ta bayar ba eh sai ya ce ai ba da misali da ni lokaci kaza wance da wance aka ba misali da ni yanda ake yin kibce an gane to shi yasa shi ma haramun ne da zinde an san me zinde ba san zinde ba ba ku san zinde ba to zinde haramun ne misali masha Allah barakallahu fiki wa alayki zinde haramun ne amma a wancan hadisin me aka ce laila kullu jannatin me nan ma ko to duk waɗannan abubuwan sun tattara a cikin wancan abun da kibcen da zindan duk sun tattara a cikin annabi banci domin zaka samu annabimi shine ya iya kibce ya iya zinde ya iya gulma da dai sauran abubuwa go to duk haramun ne ai duk haramun ne to shi yasa a ranar da za a ce karanta littafin ka da kanka wannan kafar da idan da bakin da hancin hatta kanshi wanda ya halatta kaji sai hanci ya ce naji kanshin kaza eh mana cewa ba ka yi duk abin da kai za a rubuta ai akwai kanshin da ba azumi ne yake tuntaro mu ba malama idan kika je kika ci abinci wallahi da sanin ki kika buya daki kika ci kin boye kin rufe daki kin ci wallahi sai wannan ranar bakin da harshen da hannun da suka dauki abincin suka kai baki da cikin da aka zubawa sai sun fada sun ce wallahi wance ta shiga daki ta ja kofa ta kulle ta sha ruwa ko daga zuwa kurkure baki a wajen alwala ta sha ruwa makokoro zai fada ya ce wallahi ta sha ruwa cikin da aka kai waje ya ce eh tabbas ta sha ai ba ƙarya wannan ranar ga su dai kana gani gabobi ne ko kamar ba su da baki to a wannan ranar Allah zai tsaga musu baki su faɗi duk abin da aka yi da su da mai kyau da mara kyau har sai zai ce ai an sha karanta alqur'ani da ni an sha karanta hadisai da ni eh
idan kuma zagi ne ma ake yi sai harshen ya fada yace ai an sha kutuntuma zagi da ni kaza iri zagi iri kaza iri kaza ne tayi an gane saboda haka sai a kiyaye akan duk irin abubuwan da muka san cewa za su iya tutar da mu ame rayuwar mu ta nan duniya da rayuwar mu ta gaba sai a kiyaye shine amfani na zuwa makaranta domin hadisin jiya ya fada mana cewa narkoko narkoko azaba ya tabbata akan wanda ya ilimi kuma bai yi aiki da wannan ilimin ba an gane ko abinda muka fada dai Allah ya ba mu ladan sa wanda muka saba Allah ya bi mana Allah ya taimaki musulunci da musulmi Allah kar ya kafirci da kafire dukkanin abinda zai cuce mai cuce addinin mu Allah ya mana maganin sa rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama rabbana taqabbal minna innaka antas samiu ad-du'a ya rafata alhamdulillah